It's your boy, Bana again. Number one, Arewa Maliyan. Abban Bana on the beat. Na kira ka zakinta, na kira ka dokinta, kuma uba ga 'ya'yanta. Khadija kai ne zaɓinta. A tarihi na masoyan da na jini ban jiya kamar ku ba. Ismail yan goya gunki Khadija ya zama kamar uba yau. Abban Tima da umman Tima, Khadija da Ismail yan boy. Kawari kaya ne yau dai Khadija ta cika wa yan boy. Na ce zan muku waka in kuka haifo baby ko boy. Yau dai kun haifo Tima, Fatima yar gatan mama, Fatima yar gatan abba. Yau yan boy ka zama baba, ko rayuwa in za ka yi duba. Yau kai ne gobe kuma ba kai ne ba. Tunda Khadija kai kaɗai ne ta zaɓa, ni ma na tabbata ba ta koka ba. Kiɗan ku ya ba zan ki in doka ba, har ai rawa ba zan ki in taka ba. Na kira ka dokinta, kuma uwa ga 'ya'yanta. Khadija kai ne zaɓinta. A ce maka zakinta, sannan a ce maka dokinta, kuma uba ga 'ya'yanta. Khadija kai ne zaɓinta. Boy mai kyau da gani, sannan ga kara kwarjini, yaro ne mai farin jini a gurin matan zamani, amma sun buga sun gani. Khadija ke ce a jini, ke ce yan boy ya gani, shi yasa zan musu tuni. Babu abin da yan boy ya rasa a so, babu abin da za ya so. Daga ke yan boy ya gama so, ya rufe duka kofar so. Daure Khadija ki dan taso, zan kunne ki ga so. Rana kura a sashin so, wanda ya kai shi ake so. Ban so ki gaji da shi, ki dinga yawan kulawa da shi. Dan boy aboki na ne shi, sannan amini na ne shi. Na san shi bai da halin kyashi, bare ga wacce take san shi, wacce ta haifo Timan shi, Fatima jigon ran shi. Zahiri yan boy da Khadija kun riga kun rufe kofa, ai kowa ya ga zabuwa da zanen ta ya ganta tun farko dama can saboda kai aka halicce ta. Ku ji daɗin rayuwar ku kun more.